Yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai. A wannan rana muna tare da ɗaya daga cikin comrade kuma ɗan gwagwarmaya kuma matashin ɗan siyasa wanda yake tasowa a wannan ƙaramar hukuma ta Ɓaure da ma Jigawa baki ɗaya, wanda ya kawo mana ziyara ta musamman ofishinmu mu tattauna da shi akan harkokin da suka shafi siyasa da kuma irin gwagwarmayar da ya taso yana yi da kuma irin abubuwan da ya cimma a rayuwarsa, amma da irin 'yan matsaloli da ya samu duk da tafiya arziki sai an samu cin sanda da sauransu. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za ku ji daga bakinsa. Assalamu alaikum. Barka ka dai. Masu sauraro za su so su ji suna da Gaskiya ne. To, assalamu alaikum wa rahmatullah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Sunana Abdulmajid Abdurrahman. Abdulmajid Abdurrahman. A jikin suna ana sa kwamar ko iya to mutane dai da yawa suna kira na da comrade din wasu bangarorin haka, so amma ni dai ban taba sakawa ba ko a wani handle na social media ko na uku ina saka iya sunana ne. Kuma ba ɗan raba ma honorable duba da ka ɗan shafi siyasa haka. Masu kiran honorable mutane sun rabu gida biyu, akwai masu kira honorable din akwai masu kira comrade kai tsaye. To kuma yanzu kai alaka jin ra'ayi wanne ka fi so a ce ya bi ka da comrade da kuma shi wani ai dole mutane suka kira da shi daidai ne tunda gwagwarmaya ana yin ta, amma na fi comrade din ma ya dafi saboda mu yan gwagwarmaya ne. A kana nufin a siyasa ba gwagwarmaya kenan. To ai a siyasan muke kuma har yanzu gwagwarmaya muke, ita muka fara ita ta kai mu ga siyasa kuma har gobe ita muke yi kuma ita ta kawo nan ma gwagwarmaya. To yanzu misali a ce ka ɗau ɗaya a cikin a kira ka. To ka kira ni da comrade. To alhamdulillah. To mu jira comrade insha Allah kamar yadda ka gabatar da sunanka a taƙaice cikin 'yan mintuna kaɗan don su kaɗan bani ɗan tarihin gwagwarmaya. Ka fara ne da ƙungiya ko kuma ka fara ne daga siyasar kai tsaye, kamar da dai ka ce ka fara da gwagwarmaya kamar ta ne ta harkar community service a raya ɓangarori na unguwanni da garuruwa ko kuma ɓangaren abin da ya shafi ɗalibai ko kuma wasu abubuwa da makamantan. Assalamu alaikum. Kamar yadda na faɗa sunana a farko, mun fara harkar gwagwarmaya ina tunanin tun kafin mai kandi na secondary school. Na fara ta da ƙungiya wajen 2013. Kana da kuɗi wasu shekara da kandi? Na yi kandi na makaranta 2015 na yi kandi. Oke, kafin kai kandi. Kandi na fara harkar gwagwarmaya. Amma kana gani aka ka samu damar kafin zuwa makaranta ka fara. So abin da yake faruwa akwai ƙarancin shekaru a lokacin, wanda a lokacin akwai wanda suke ganin ma ya aka ɗauko wannan tafiya kamar ba za ka iya ba za ka sai. So Allah ya taimake ni sai na fara ta da ƙungiya. Da na fara ta da ƙungiya sai ya zo duk wanda suka fi ni shekaru a ciki har da graduates suka zo suka shiga ƙungiya. So da na tashi a cikin manyan nan sai na bada shugabancin ƙungiya a cikin manya. Oke, baka ɗora shi a kanka. Ban ɗora shi a kaina ba. Ai idan har ina son ta tafi ba zan ɗora shi a kaina ba. Ka gane? So suka zo muka zo za mu zauna a yi mitin, a nan muke mitin na NYSC camp nan da ake na bayan gidan Bashar Ado. So a time din mun yi PDP, muna PDP a nan muka fara kafin in yi kandi. Lokacin honorable Muhammad Zakari Odo shine dan majalisar jiha. Mun yi abubuwa da yawa, mun yi tafiya na karamar hukumar Kazaure, mun yi tafiya ta gidansu da Lamido tsohon gwamnan jihar Jigawa, duk da karancin shekaru inda za a je da mu za mu bata dare. So aka zo adabin muka zo 2015 wanda a lokacin ana ganin kamar Najeriya aka saka a gaba, idan kamar baka yi APC ba ma za a iya dan kamar za a kalle ka kamar wani kafiri. Kamar idan baka yi ta APC lokacin da da shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya masa rahama. So muka zo muka koma tafiyar jam'iyyar APC a hankali gradually, kaga shekaru suna fara, saboda lokacin da na fara harkar gwagwarmaya mun fara ta ne da wasu classmates na abokan gwagwarmaya ta, akwai Suleiman Musa, akwai Bello, su ne da ina jin muka fara da su idan ban manta ba. Kamar shi Suleiman Musa da shi Bello da kansa. Su sun ci gaba ko kuma sun je batilan bara? Sun ci gaba, kawai jam'iyya ce ta raba mu, amma akwai zumunci mai ƙarfi tunda ajin mu ɗaya da su. Ka gane? Muka zo muka yi jam'iyyar APC. Muna APC
har Allah ya kai mu ina tunanin 2019 ne Zanne ya fito takara, ya zo ya nuna yana son ya tafiya da mu, ya zo ya ba a jam'iyyar SDP, ya zo ya ba mu yarda. Kana nufin ka bar APC kenan lokacin da shi Zanne ya fito takara? Mun daga kafa gaskiya, saboda mun batta muka tafi SDP. Kenan siyasar jam'iyya kake da kuma siyasar mutum, da misali duba da kana jam'iyyar APC da ka to PDP sai kuma ka koma APC, yanzu kuma da wani ɗan takara ya fito a SDP kenan a Social Democratic Party ko kuma sai ka koma SDP. To ai abinda baka ji na ce ba, ai gwagwarmaya muke, mu garin muke kalla, ka zo muka sa a gaba, ba bukatar kanmu ba. Siyasa kana so idan kai wahala a kyautata maka, amma muna kallon idan mutum ya fito da manufofin shi muka zauna da shi muka ji kamar ya saka garin a gaba, ko dan ana son ko da shi ka kyautata wa mutum. Amma shi wata takara yayin ba shi ba lokacin ya nemi takarar kujerar da yake kai yanzu tare majalisar tarayya ta wakilai. Kaga haka ne idan ka duba iya kujerar da ya nema ba wai ya nemi gwamna ya nemi sauran, me ya hana a lokacin shi kamar a kamfen kuka tashi a majalisar wakilai ta tarayya, sannan kuma su sauran 'yan takarar da suka dace sauran jam'iyyu su ba ka taya su duba da ko dai su duk da su cancanta bane ba wanda suke cikin wannan jam'iyya, shi kaɗai ne wanda kuma za ka iya ba da lokacin sa. To a lokacin idan ka duba Matawalle ya tsaya karkarar gwamna na jihar Jigawa a jami'ar SDP, sannan kuma ni idan yau muka zauna da kai kana dan siyasa ka bani yadda ni kuma zan baka amana, ni ba na wannan abu. Tunda na koma gidan Honorable Muhammad Muktar Zannan Kazaure ban taɓa tsallakawa ba na je gidan wani dai magana ta siyasa ko kuma in shanshana in ce zan tafi ko kuma in je in ko amanar wani abu da zan musu. Shi ya san haka kuma duniya ma ta shaida haka, yau kusan shekara 7 kenan. Sannan kuma idan aka ce ita siyasa tana buƙatar amana, tana buƙatar biyayya, so alhamdulillah duk mun yi bakin kokarin mu a gwagwarmayar da muka yi, don da ya san mu mun yi bakin kokarin mu rike wannan amana. To tunda har garin muke kalla, kaga idan wani ya fito wanda muke kyautata mai zato za mu iya bin shi ba laifi bane ba, to shi yasa ba ma wannan raba kafa baya da wani amfani. A 2019 lokacin da shi Zanne ko takara sun kun samu damar cin zaɓe kenan? A'a, ba mu samu dama ba. To amma kuma daga baya wani mataki kuka ɗauka na tare da shi? Daga baya mun ci gaba da bin shi tunda shine limamin siyasar mu, da muka ci gaba da bin shi a wannan jam'iyyar ta SDP. Daga baya Allah ya sa muka zo muka tsallaka muka tafi jam'iyyar APC, saboda ba ni manta ranar Juma'a ya kira ni a waya na tafi masallaci ma bayan faduwa zabe, tunda ina shiga masallaci da wuri wajen karfe 10:30. Amma mutane suna ganin cewa kamar dama tun ya riga da ya sai da takarar tasa sau duba da bai wani motsi sosai ba a lokacin zaɓe, irin wahalhalun da aka sha musamman daga yankin ruwa ko rail, wanda mutanensa da yawa an samu rahoton sun ɗan ji jiki a ƙauyuka kuma an ɗan daddake wasu da dai sauran sun je raunuka. Kuma har ila yau suna ta ƙorafi da shi cewa ai bai ma dawo ya saurari waɗannan wanda suka sha wahala a kansa lokacin SDP da suka je raunuka, kamar wanda na tantance ma wanda ni na gani ina kamar maza ba koren da aka yi a shahararru su, wanda ku har yanzu ku da kuke tare da shi ba ku iya nusantar da shi cewa akwai wasu wanda suka yi mai wahala a wasu duniya, ko ni za ka yi tsakon wannan? Ka san magana da kai ta magana cewa ya riga ya sai da kujera ko menene, wannan ba za ka rasa zantuttuka ba na mutane, musamman aka ce kana siyasa. Duk lokacin da aka ce ka fito siyasa ko da mahaifinka ne, to kai haka kai a matsayin ka na dan shi, da abin da ka ji mai kyau ko mara kyau ka yi haƙuri. Sannan kuma maganar taimakon mutanen da aka yi tafiya da su a baya, wannan babu irin kai ruwa ranar da ba akan a zo har ma wanda ake ciki yanzu muka iske suka biyo mu APC da wanda muka iske a ciki. Ba zan manta ba tun lokacin da aka cika shekara 1 da cin zaɓe, ni da kaina na ɗauki waya tunda ba ni da shamaki da shi, na kira shi a waya akan cewar ya kamata a zo a waiwayi mutane, saboda ba daɗi ka ci zaɓe ka tafi mutanenka wanda suka maka wahala, wanda idan ka ɗauke kafarka su ce za ka kasance a inda taka ta daga. So shiru matsala ne, ko da ba za ka yi wa komai ba. A wurin siyasa inda kace ya ɗauke kafarsa wata kafar ta biyu, haka yana nufin cewa idan shi ya wuce mu ne a bayan shi. Yana nufin za ku iya neman madadin gurbin sa kenan ko kuma? Ina maka nufin duk inda yayi, kama daga campaign, tafiya,
da cewa a yi kaza a siyasa ko nan zamu ina maka bayani ne akan cewa mu muke bin shi a baya kafarsa kafan mu. So ya kamata a ce ko da ba za ka komai ba ka dawo gurin mutanenka ku tattauna. To Allah ya sa an ci zaben nan, so ga shadulci na misali ina kokari akan abu kaza akan kama daga offer scholarship na karatu, tunda duka yaran sa alhamdulillah ba jahilai bane ba, wasu sun yi karatu wasu kuma suna son su yi, wasu kuma suna son su ci gaba. Ka gane tafiya ce ta ilimi, ba siyasa muke ta jagaliya ba. Su kansu yan jagaliya, ita kanta jagaliya sana'a ce, saboda idan ka duba ni dan jagaliya ne misali, wanda ya ƙara kira na dan jagaliya zan ce ai sana'a ce. Ba da manta ranar da mai girma gwamna ya zo ka zaure, yan jagaliyan ma neman su aka yi akarsa, saboda kowa yana son ya kare martabar gidan shi na siyasa. To kana nufin kowa in kana neman wanda ya suma kowa yawwa babu in dai baka kiwon saboda ai an shigo ne a ɗar, saboda a ɗar ka bayyana ato akwai waɗanda suka ji tsoron shigowa, an shigo ne a ɗar koyaya saboda wasu abubuwa da muka yi ta faɗa a gyara, Allah bai sa ba an gyara. To kuma da bayan mu ji wucin rabin lokaci mu dan sha ruwa mu ji da abokin mu daga baya kuma sai mu dan sha ruwa. Bar da mu da dawowa wucin rabin lokaci. Barka ka dai. Kuma da madauku da labari ya kuma sai muka ji kuma da ɗan isi haka an ji kuma da aka ji gama goshi ba. Mai girma kuma da ka ɗauko magana akan gwamnati ba. Kuma kana a wannan rana kake cewa har ma idan bakar wanda ka kiwata a wannan rana ba lalle ka samu yan jagaliya, har kake cewa jagaliya sarkaci. To abin da nake abin da shi ne nan mutanen gari da yawa sun ce kamar shi ne gidanka wanda ya dai kuka gwagwarmaya kamar shi ɗan majalisar dattijai a wakilai ta gwamnati tare da wakilcin ka zo rubu ya kwashi shi zanna kenan kamar a rana ya ɗan tsorata duba da yadda kamar su kazaurawa da mutane da ke wannan masarauta suke ta ɗan korafi a kansa kamar dai suna ta ɗan complain a kansa. Shin me za ka iya cewa shin ya je wajen nan da ƙarfin gwiwar sa adawa ce aka mai ko kuma a'a da gaske ne ya tsorata saboda bai cika ƙa'idoji ko kuma manufofin da ya ɗauri a lokacin yaƙin neman zaɓe. So alhamdulillah a maganar gwamnati da jama'a ba zan iya cewa komai a kai ba, saboda na ɗan dakata da wasu activities na gida sakamakon wasu abubuwa da suka faru na wani cikin gida wanda harshe da haƙuri ma ana samun sabani babu ni akai. Ni ma na je ne a matsayina na ɗan Najeriya kuma ɗan Jigawa ɗan Kazaure, na tsaya a nan anguwanmu na ga mai girma gwamna ya zo ya wuce, na yi gaisuwa ga mai girma gwamna da abokan gwagwarmayar mu matasa an gaggaisa cikin mutunci. In ko shi mai gidan na ina tsaye zo ya wuce ta gabana, na tsaya ne a matsayina na ɗan gari. Amma wannan kalaman naka yana nuna cewa amsar da su ɗan gari suke cewa kamar ya je wajen ɗan kamar ta fito. Duba da abin da ake nufi ɗan kamar bai ɗan cika wasu ƙa'idoji ko kuma bai cika alƙawarin ba, tunda har ga wanda duk ka saki wa'yancan layuka kai gwagwarmaya tun kafin ka gama makaranta, wanda a duka wani gidan ma ba za su baka kai wani wahala ba, amma gidan ku suka amince da kai har kake mai wannan akwaroniyar har kuka taho haka zo aka wannan. Amma sai lokacin da jam'iyya da kuma gwamnan wannan jiha Malam Umar da zai zo ya tambayi talakawa shin wannan ya muku, idan bai muku ba mu canza muku, kuma a ranar sai aka gaba ka. Shin kana ganin wannan ba ansa tambaya ba ce cewa da gaske ne abubuwan ko alƙawarkan da ya ɗauka kamar ya samu, duba da gaya wanda suka mai wahala a cikin gida ma an samu matsala da shi. Shin ba ka ganin ansa ce haka kuwa? To ai mutane su za su yi alƙalanci ko ba haka bane ba, saboda yanzu gwamnati ce ake yi a buɗe, mutane za su yi alƙalanci. Duniya dai ta san wahala da mai ba dare ba rana, kuma na ji daɗi kamar wata magana da kai da wani gidan ne na fuskanci challenge amma daga family mutanen gari me ka rasa komai kana samu a gidan ku bai za kai kaza wahala ce ba abin da zai muku waye duk mun fuskanta, amma muka yi haka muka jure saboda muna kyautata zato, ka gane. So kuma dan problems din ma ba wani abu bane ba, akan babu yanda za a yi, babban abin da ya kawo nan gurin ba wani abu ne ba, ƙara jan hankalin matasanmu na da suke gwagwarmaya, kwamara masu kiran kansu kwamara, ya kamata su kasance masu kishin kai, su fara saka kazaura a gabansu, ba wai saboda buƙatar mai gidanka ba 5,000 tana raba ka da shi 10,000 15,000 ta yi wuta 20,000 ka zo registration na makaranta ku yi magana da shi ke rana kaza ka yi ta kiran shi sai ranka ya ɓaci, ƙarshen ta sai an ki ɗaukar wai ka har deadline ya zo ya wuce, daga baya sai rai ya ɓaci a maka. Ni ba na wannan abu.
kaga an maida ka mabaraci, sai ka zama dan wanke hannu, ka zama dan bambadanci, za a yi maka wani abu. Babbar shawarar da zan ba matasa ta farko, idan za su yi siyasa a ƙadabin da muke ciki ya kasance suna da abin, idan ba haka ba za su zama yan wanke hannu. Amma kuma ka kira jagaliya a matsayin sana'a kuma abin, ya za kuma ce ta siyasa ba abin. Siyasa abin jagaliyar sun dan fi wanda zai rashin kunya ya fito ya wasa wuka, ya fi samun abin da ake so akan wanda zai goge kayansa ya turanci gabatar da shi dan wasa ga mutane kenan. Ni magana nake akan ta magana ta ya kasance kana da abin. Idan baka da abin to kanka kira kanka comrade na farko, saboda ba za ka kasance ba mai zaman kanka. Biyayya gurin mai gidanka wajibi ce idan kana bin mai gida na siyasa, mu sai a rashin kunya ba, amma idan kana da abin sai ka fi kima da mutunci, kuma sai ka fi tsare mutunci ka nemo garin ka ci gaba. Yanzu matasan da suke karan kansu kamar yanzu ga tituna nan, mu na in ba da yan siyasa gaskiya ka lura ba zan koyi maka ba, makwaɗaita sun yi yawa da mu matasan da wasu daga cikin na gaba da mu. Tituna ne za a yi gasu nan guda 40 a jihar Jigawa, amma ina tunanin babu ka zaura emirate gaba daya, kuma wanda ka zaura muna buƙatar tituna kusan sama da guda 50. Yanzu in ka ɗauko misali, ai magana ake ta mazaɓa 7, mazaɓa 7 kanta tituna nawa take buƙata. Yanzu in ka ɗauko titin Bodiyar shi yaushe ake, tun muna kamfen a gabana a kamfen an yi alƙawarin titi, an yi magana sun nemi alƙawari. Yan siyasan mu da suke shiga ba sai na kama suna ba, amma har yanzu bana tunanin ai da titin da zai dire yan kwashi, gada titi nawa take buƙata. So saboda haka in za mu yi abu mu rinka cire saro, ko ba haka bane ba. Idan muka cire saro, ya kamata a ce matashin da ya kai shekara 30 ka fi karfin a ce wai tsakaninka da mai gidanka ko dan siyasa kullum alƙawarin appointment kuke na mashin. Amma kana ganin kiran iyakan matasan ne ko ba har su masu ruwa da tsaki? Ina kira na har ga iyayen gidanmu na siyasa, ya kamata mu kasance masu yi wa kanmu adalci, mu tsaya mu duba garin nan namu ne, idan ya ci gaban mu ne muka ci gaba da kannanmu da mu 'ya'yansu da jikoki. Kana nufin da yanzu kamar empowerment da ake idan da akalla ka zata a karkatar da wannan akala kudin zuwa wasu ayyukan rayuwa. Ai idan ka kalli gwamnatin nan farko lokacin da aka shiga ana fama da yunwa da sauransu, wanda yanzu alhamdulillah an samu sauƙin kayan abinci. So akwai abin da ake nufi yanzu, yawanci abubuwan infrastructure din ma akwai inda za ka zo ka ce ba su zama dole ba. Yanzu ni a tunani an fi buƙatar human development, saboda menene dalili? Ni yanzu haka ina da cases na masu registration har da na wani mara lafiya, ka gane, wanda zuwa ya neman kuɗi ma halal ya tafi nema zai leburanci, yana zuwa ya samu matsala ya kare a hannu, kuma ba anan bane ba nesa, kuma ɗan ka zaune wanda matasan unguwa suka zo suka sani. So da na yi tunanin in postin a nema mai taimako, to amma ni ban taɓa irin wannan abu, duk da dai a baya ya yi harkar foundation, akwai wanda ya buɗe foundation, mai buɗe foundation CEO ɗinta ya dauko amana ya bani, yi program da abubuwa da yawa. So amma yawa a nan ka zaune. Kungiya ce wadda ita ba take foundation ne aka buɗe wanda ake taimakon marayu da masu ƙaramin ƙarfi da ɗan harkar karatu na yara da ba za su gagara ba. Kuma shi mai yarda foundation ko ɗan siyasa ne ko ba ɗan siyasa ba ne ba. A kuɗin sa yake wannan abubuwa. Ni shaida ne saboda ni ake turowa zan yi. Zan kuma duba wanda suka dace za a yi. Idan aka zo neman taimako zan kira shi a waya kaza. So duk da ita ma yanzu kwana biyu don wata da watanni activities ɗin mu ya ɗan saurara, ka gane. So ina ƙara kira ga matasa, idan za ka yi harkar gwagwarmaya to ya kasance ko yaya kana da wani abu, dan kada mai gidanka ya ce ka zama mai yabici. Saboda ni ji yanda muke da mai gidana alhamdulillah, kafin a dan samu wasu abubuwa ni zai wahala in kira waya in ce wai kaza ina cikin wani hali a taimake ni. Yanzu kamar kai da mai gidanka a cikin satin nan kun yi kiran waya ko kuma a cikin sati 2 da suka wuce kun yi kiran waya ko kuma wata 1 da ya wuce kun yi kiran waya ko kuma na gaya maka an dan baki da siyasa ta gaji haka, ba ta da maki na dindindin, ba ta da masoyi na dindindin, amma kuskure ne ka dinga hangen su da ina dan siyasa, wannan yawon siya bauta shekara 7 misali, wannan ya dawo guri na bayan cin zaɓe da kwana 3. To magana gaskiya dole ya kamata a samu akwai discipline. Yanzu wani kira za ka yi shi misali da kaddara yana kallon mu kai tsaye, dai kana da kwantakinsa kuma ka sai da kira ka yi samun sa, amma wannan kamar kana yi ne a duniya za ta gani, bayan nan kuma mutane masu mahimmanci da yan ruwa da su masa su kuma shi ma zai yi. Wani kira za ka iya mai publicly haka, da wani jan hankali za ka mai akan halin da
gidansa yake ciki, domin na san za ka yi magana ne don ci gaban gidan. Dan in za a ɓata gidan ne na ka faɗi maganganu wanda ka ce an buƙata, amma har yanzu daidai na cika kai da ka ƙi ka gaya mu, na maka yawa ka iya gaya mu, ka haka yana nufin ka ɗauko yin wasu ƴan sirrika da sauransu, kuma haka ake so. Amma wani irin kira za ka mai duba da ya gyara tafiyarsa sannan kuma ya ci gaba da inganta ta a tafiyan misali. So alhamdulillah, ni kira na a kullum shi ya sani, kamar yadda na gaya tun da aka ci zaɓe da shekara ɗaya na kira a zo a gyara ni da shi. Wanda ya kira ni ma a waya bai same ni ba, ina hanyar Kano na baro Dutse, ya ce yi min text na buɗe waya ta in kira shi. Daga baya kuma na gaya mai ba ɗaya ba ba biyu ba, na gaya makusantan shi ita siyasa tana buƙatar kulawa. Kowa da ka gani siyasar ka zaura an maida ta gida gida. Yanzu ni ban isa yin tsallaka in je wani guri ba in ce an mun wani abu sannan ina zanna kai wajen na magana misali. So wannan kulawa akwai inda za mu shiga, ba wani abu muke bukata ba, kawai waya za mu kira mu ba da hajji murya shi ɗan wani abu. Ita ce siyasa, ita ce alfarma. Ni ba zan iya siyasa ba babu alfarma, ba inda ba alfarma. Wani inda ba dan alfarma ba zai fito daga gidansu ba, saboda maybe abin da ya yi ko kuma wani nashi ya koma ya ko wani ya shi, ka gane. Kuma ni ba zan iya siyasa ba a ce ta dalili na ba a ce maki wani ba, ina matashi wanda amfani ta ba, gara in ce ina sana'a ina kuma da aiki, gara in je in ci gaba da sana'a ta ko kasuwa ta. Na shiga ne saboda in taimaki ƴan uwana matasa da kuma gari na, saboda haka na shiga siyasa. Bin shiga siyasa ba ba za a ce babu bukatar kai ba, idan an min ina so wahala a biya ni wahalar da rai, tunda wahala ne. Saboda kamar ai agreement ne, mu zo mu agreement za mu business, na taimaka maka ka kai gaci, to ni ma ya za ka taimaki rayuwa ta ci gaba, haka ya kamata. So matasa su farka, ba laifi bane ba in hango wani ma kai wanda zai taimake ka, kowa fata shi ke nema, to za ka iya tafiya. Saboda na san kyasa-kyasai da yawa namu na cikin gidan, ka gane, ta ma na waje, yadda na ga yara matasa suna fama da iyayen gidansu abin yana ɗaure maka, shi sa na gaya musu su nemi abin. Saboda da lokacin da aka ci zaɓe wallahi shekara ɗayan na bai sani ba, ban taɓa gaya mai ba, wallahi mutanen da ni na rike, kaga wallahi na ce bayan jini, na rantse da Allah bai sani da bai san na yi ba, wanda da ina faɗa suna da yawa, mutanen gari da abokan gwagwarmaya a cikin gida. Duba da mun ce maki mutane da yawa saboda muna da abin yi, bai sani ba saboda mu kare mai mutunci. To shi yasa nake haushin ɗan siyasar da zai samu dama bai taimaki yaran shi ba na amana, saboda akwai wasu abubuwa da za su taso 5,000, 10,000, 20,000, 30,000, wallahi da sai dai ga an yi postin ana godiya an yi abu kaza ta hannun wani, sai dai ya tunani to wani shi ya bai da kuɗi shi ko mai kaya aka kai kaza kaza kaza, ga yanda dai ka taimake ni abu kaza, to na yi generating, na yi developing business, na samu ci gaba, ga irin wani abubuwan mai gida ba sai mun gaya maka ba. Ni a tunani na kenan haka siyasa ya kamata. Idan ma akalla yan siyasa da suna da wayo sai su kafa mutane kamar jari su kai. Jari su kai. Wasu abubuwan ma da man mutu suna. Business ne ai, idan ka siyasa ai business ne, investment ne. Idan kai za ka kwashe idan ka yi da kyau, ka developing abinka. Da menene developing business sai ka na siyasa, gina yaranka. In ka gina su kamar ka gina kanka ne. Saboda mu lokacin ana kamfen gaya mana ake, nasarar shi nasarar ku ce, haka muka dauka. Ba kafin kamfen. Amma zan gaya maka kafin kamfen muna kamfen 3 years, an tafi 3 years kenan da cin zaɓe. Amma yanzu bayan kamfen. Saboda mu akwai abubuwan da muka yi ma tsakaninmu da shi muka yi, na sha fita karfe 12 dare zan zauna in tattauna da matasa. Na rantse da Allah sai dai in yi bidiyo in tura mai. Ko kuma akwai wanda yake shine jigo na siyasa gida an kashe shi, Abdurrashid Presdo, wanda ya san haka shi ma zan dauka zan tura mai cewar ga abin da aka yi, mun zauna, wanda a dare na dauke shi na kai shi gurin wasu matasan, shi kenan ba ma mai gida ba, ya wakilce shi suka yi magana, ya ce kuma wani abu ne gane, na ce a ba na haka, na ce ni idan na haɗa mutum yan siyasa ba na shiga tsakani. Dole dai ba za a ce ba babu tsakani, ka ce tare da mutum akwai abin da zai taso a ce ku samu wani, saboda in ka sa haka ma a rayuwar siyasa ka ce komai da za a maka yau da kanka, ka gane. So akwai abubuwa da yawa, daren zaɓe ana gobe za a ci zaɓe, an kira ni da kaina abubuwan da aka yi tun da daren zaɓe, dole za ka ga ko wani dare ne na jajibiri ana abubuwan hasashe da waye, aka tambaye ni ina ne kake tunanin abubuwan nan haka ba su isa ba ko ya kamata a tsara, ina ya kamata in ɗauka. Tambaya tana da rai. Hamun tambayoyi da kai na tambaya kai ma yanzu. Yanki na sai na ɗauki unguwata, saboda ka san me dalilin haka, kamar yadda na faɗa maka a gina ɗan siyasa ya gina yaran shi. Unguwata ce farko in na fara fitowa ko ta da sha iska, unguwata zan fara tsayawa, su za su faɗa halina, sannan idan alfarma ce ta gurin su zan fara yawa, ta gurin su zan fara neman alfarma, kuma suna yi min ita, Allah ya saka musu da alheri. Saboda ko gobe na ce a yi nan za a yi, kama daga dattawansu da matasa, yadda nake girmama dattawansu da
da kuma yadda su ma matasa muke mu'amala ta kyau mai kyau tsakanin da su. Ina godiya Allah ya saka da alheri. Ko gobe na ce a fito za a yi nan za a yi nan kuma ba sha iska kaɗai ba, saboda ba ni manta akwai ƙungiya da nake da ita tun lokacin muna da akwati 99 2013 muka yi ta ƙungiyar mu nan da na gaya maka. Muna da ward 11 akwati 99 sai da na bi dukkan ward nan da Murtala Ibrahim muka yi ward coordinator wani akwati 99 muka yi akwatin mutum 7, 4 maza 3 mata, wanda shi mutumin ƙauye abin da yake so idan ka saka shi a sabgar siyasa ka janyo shi a ciki, wani ba wani abu yake bukata ka bani ba, ka dan je gurin shi nan ku zauna a sha kai ka kawo ma ruwa ka sha, ka ci abincin sa, ka yi zumunci ka mu'amalance shi, ka garka da shi. Wallahi bukatar mutumin ƙauye ba ta da yawa, inda 'yan siyasa ma za su yi ba ta da yawa, saboda ni na yi mu'amala da su. Ba da lokaci mai girma kuma da boko ya kuma da lokaci ya ta mana dama. Alhamdulillah mun ji daɗi kwarai da gaske da mu'amala. Amma yanzu a cikin kalamai ɗaya, amma a ce in ma ta ba su kalma ɗaya ta ko da kalma ɗaya tak, yanzu kalma ɗaya tak wani irin suna za ka iya ba wa siyasa gidan rediyo a wannan kwamishin ne? Kalma ɗaya tak. Gaskiya yanzu ba ni da abin da zan ce ma, saboda idan na faɗi wani abu a kai da na gaya maka dan samu communication da ni a kodayaushe ina son mutum ya kasance mai adalci, ba kuma na son rikin gaskiya. Da ka gani na fi son idan aka ce za a tafiya da gaskiya a yi, ba zan iya ce ma wani abu akan siyasa gidan yanzu, saboda in na faɗi wani abu ba musu adalci ba mara kyau, in na faɗi mai kyau ba san halin da yake ciki ne yake ciki ba, kaga na musu shi. Yanzu misali ce tun da officially ko fito ba na ce ai na ba siyasa gidan, amma harshe da hakuri ma ana saba. Yanzu misali duk wannan abubuwan amma da abubuwan rai siyasa da kuma da sauransu, shin kai a taka rayuwa kana da ra'ayin nan gaba ka takara, ko kuma kana jin duk da siyasa tana da wannan kalubalen, shin kana jin cewa nan gaba za ka iya tsayawa takara wa al'umma za daga majalisar jiha ko da tije ko wakilai, duba da irin matsalolin da ake samu da gidaje, tunda idan kana kallon kwallo a gefen gani take idan kai a cikin haka ya ci haka wataƙila kuma da za ka ci idan shi wannan ya doka a kai kai wataƙila abubuwan da yanzu kana ganin cewa za ka iya kana da ra'ayi na tsayawa takarar siyasa a nan a rayuwar kanar da ko kuma a kai ka yi step ba gaba ɗaya hankali za ka dole hankali da ya zai yi wuce a gaskiya for now babu, saboda inda zan yi kafin a yi zaben chairman da councillors akwai mutanen da suka fito daga sha iska ga basuwar sun tattabe ni da yawa, sannan kuma akwai abokan gwagwarmaya ta da gidan shi girma da majalisar tarayya na gidan mu zanna, muka dinga mitin a nan gidanmu na kan yadda za a tsaya takarai, aka ɗan rarraba. So suka yi in tsaya gaba su wani har mahaifiyata suka shiga gida suka samu ta ce a'a tukunna, kuma da abin da zan yi idan har mahaifiyata ba ta goyi bayan ni ba ko mun daɗin shi ko me zan samu zan yi haƙuri da shi, na haƙura kuma dama ni ma ba da interest to be frank. So har Allah ya sa su suka zo suka tsaya, yanzu ɗaya daga cikin su kansila ne, ɗaya kuma SA ne na gwamna. So kaga sannan ɓangaren an ɗan samu ci gaba, sannan kuma ina ƙara kira ga matasa akan idan mutum kuna tare da shi za ka ga wani yana cewa shi duk duniya ba wanda ya isa ya raba shi da wani, ita siyasa ba a mata haka, za ka yi amai ka zo kana shi, ko kuma idan kuka ga an samu saɓani matasan mu muke rusa kanmu. Yanzu akwai wanda abubuwan da aka yi suna jin daɗin su a gefe, ko kuma gaskiyar da kake faɗa suna jin daɗin, amma tsoro da sa rai da wannan rishin abin yi da na faɗa shine almuhim ya kasa sa barin su zo su yi supporting. Kuma a gefe yana da muhimmanci, kuma a gefe gara kai da ka fito ka faɗa wa duniya ko kuma ka faɗa wa mutum face to face ya gyara, da ya kiya ma haka fito ta sa ka zo kai postin duniya ta sani, ya fi fiye da wanda zai koma gefe har da zagi na rashin kunya a matsayin shi na yaron ka zai bata ka. Idan ni yanzu na zo na faɗi muna tare da kai na faɗa abu mara kyau haka ka dole duniya za ta yarda, so gara wanda zai fito ya gaya mu, ni ba na son sake kuma ba na yi ita ne saboda lokaci ya kamata a ce ka ce mana wani abu kan shi shafi ko
limamin siyasar ta Jigawa a mai girma malam fata kake mai a zaɓi mai kama na 2027. So alhamdulillah muna godiya wurin mai girma gwamnan jihar Jigawa da kuma na Modi bisa kokari da yake yi na tafiya da matasa da kuma ayyukan raya ƙasa da ake samu da yadda gwamnatin mu dama muna son ana yi da matasa, yi da elders dole ne iyayenmu, amma matasa muna son a dinga janyo su a jiki, kuma yana ƙara kira ga matasa su kasance masu tsoron Allah da su kansu iyayen gidan namu na siyasa, saboda komai Allah ne ke, idan ka baro Allah komai zai maka, wayo ko iyaye ba shi ba zai maka. Sannan ina ƙara roƙo a matsayina na ɗan Kazaure wurin mai girma gwamna a duba Kazaure maganar titunan nan tana buƙatar tituna, kuma manyan mu su ma su duba su shiga maganar nan. Ba zai yi board emirate kamar Kazaure APC suka yi, Kazaure sun ba da gudunmawa. Ni zan gaya ma na fita kamfen lungu da sako, in na fita tun karfe 11 sai karfe 4 nake dawowa gidan su, saboda ni ina da wata ɗabi'a ba ma na son kwankwasa gida, a waje nake zauna sai in gidan mu sun fito sallah asuba an kira sallah farko, ni kuma sannan in shiga in jona ruwan wanka da sanyi kafin in yi sallah ruwa na ya tafi sanyi wanka in brush in kwanta, kan na tashi an kira ni a waya an gaya inda mota ta da mu ta kan to mi za a gaya mana. Kaga wace banda grassroots abubuwa da muka dinga yi, wasu ƴan uwanmu abokan gwagwarmaya na ma ba su san mun yi ba, tsakanin mu ne da manyan suka sani. Duba da lokaci ba da insha Allah da Allah da tattauna ta gaba za mu buƙaci insha Allah wani lokaci mu ƙara tura mu a gayyata na kamu akalla dai ka ƙara mana wani ƙara haske duba da irin ɗan tazarar da muka samu da zuwa ranar ko a iya samun ci gaba. Duba da wannan bayanan na kan Allah da ya yi a su jikin da kamata domin a ƙara samun gyara a kan siyasa da kuma ci gaba. Sai dai masu kallo da saurari kamar yadda ya ɗan yi da ne wannan muka tattauna da shi zai ƙara yi da kansa faɗin sunansa, saboda dai kada idan dai har sunansa ne zai ƙara da suna dai bai faɗa ba kuma bai da shi ba ƙara gaya musu. So assalamu alaikum, kamar yadda na faɗa kuma kace kawai Abdulmajid Abdulrahman daga ƙaramar hukumar Kazaure. Masha Allah, ni ne na ku kamar awara sosai, ni mai tambaya a kamfanin da ana sanar da